Bayan mutuwar matarsa da shekara 2 a cikin wani hatsarin jirgin ruwa da ya faru da shi, ya ga matarsa amma ta zama marin kifi. Ku biyo mu domin jin labarin Ɗanjuma. A cikin wata unguwa can ƙasar Hausa, yankin Hausawa, an yi wani saurayi wanda ake kira da Ɗanjuma. Sai dai Ɗanjuma matashi ne shi, haka zalika mai ƙwazo, mai neman na kansa, ko kaɗan baya son ya ci haram, sai dai halaliyarsa wadda ya nema da guminsa. Ɗanjuma kenan. Mahaifiyarsa tana matuƙar alfahari da shi saboda yanda yake biyayya da ita, haka zalika kuma gurin nemo mata abincin da za ta ci. Ga shi mahaifinsa ya rasu tun yana ƙarami, kwata-kwata a rayuwarsa bai san wane ne mahaifinsa ba, sai dai mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ta yi ƙoƙari sosai wajen ganin ta ciyar da shi har izuwa lokacin da ya girma, ita kuma a wannan lokacin ƙarfinta ya ƙare, Ɗanjuma shi ya ci gaba da kula da ita. A kwana a tashi Ɗanjuma ya ga wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Nusaiba, amma Ɗanjuma ya ji tsoron zuwa ya furta mata kalmar soyayya. Kullum haka ya ringa danne zuciyarsa, ya ringa ɓoye soyayyar Nusaiba a cikin zuciyarsa. Ya yi ta dakon soyayya babu dare babu rana, musamman idan har ya zo bacci, baya iya bacci, ya ringa tunaninta kenan, ya rasa me yake mai ciwo kuma haka zalika me yake mai daɗi. Wata rana Ɗanjuma ya yanke shawarar tarar wannan matar tasa kafin ya aure ta, wato Nusaiba, ya faɗa mata cewa yana son ta. Sai dai Ɗanjuma lokacin da ya je ya tare ta ya gaya mata yana son ta, ya ba ta zaɓi guda 2. Zaɓi na farko shi ne, idan har kin san kina so na, don Allah Nusaiba, kada ki ɓata wa lokacinki gurin ja min aji, kawai gwara ki faɗa min ki kwantar min da hankali. Idan kuma ba kya so na, ki bari sai na tafi, sai ki turo yaro da takarda ya gaya min. Nusaiba ta yi shiru tana tunani, ta ce daga baya za ta yi nazari. Ɗanjuma ya tafi, Nusaiba ma ta ware. Ɗanjuma cikin tunani, Nusaiba cikin tunani. Nusaiba ta ga irin ƙwazonsa da kuma jajircewarsa, haka zalika da hankalinsa da kamalarsa, sai ta rubuto leta sannan ta turo ƙaninta ya kawo mai. A cikin wannan letar da aka kawo mai, sai ya ajiye ta a gefe bai karanta ta ba. Yana tsoron kada ya ɗauko ya karanta ya ga abin da zai ɓata mai zuciya har letar nan ta yi kwana ɗaya. Kawai rannan da safe Ɗanjuma ya tashi ya ce bari dai in buɗe in ga menene a cikin wannan letar. Abin mamakin shi ne yana buɗewa sai ya ga saƙon kalaman soyayya tare da ansar soyayyarsa da aka yi hannu bibbiyu, kuma sannan ta ce idan har yamma ta yi tana so za su haɗu a bakin makarantar firamare. Ɗanjuma ya sa kayan da bai taɓa sa irinsu ba, wato kayan sallarsa. Sannan Ɗanjuma ya kama hanya tare da fulawa a hannunsa irin ta soyayyar nan. Lokacin da Ɗanjuma ya ƙarasa sai ya tarar da ita a tsaye ta juya baya tana dakon jiransa. Ɗanjuma ya ƙarasa ta bayanta sannan ya ɗan taɓo kafaɗarta tana juyowa ya miƙa mata fulawar soyayya. Kai abin kai ka ce ba a magana kawai. Nusaiba ta ansa cikin murmushi sannan ta ce ita ma insha Allahu tana son sa. Daga nan suka ci gaba da soyayya. Lokacin da za su rabu su koma zuwa gida ya yi, sun gama soyayyarsu ga shi har an fara kiran sallar magariba. Nusaiba ta rungumi Ɗanjuma sannan ta ce mai sai da safe. Ɗanjuma ya kama hanya ya tafi cikin farin ciki da kuma nishaɗi. A kwana a tashi kullum haka suke soyayyarsu, ba sa son su rabu da juna. Har suka yanke shawarar cewa ya kamata a ce su yi aure domin su hayayyafa saboda su tara zuri'a ta gari. Nusaiba ta ji daɗin wannan magana da babban masoyinta na duk duniya, wato Ɗanjuma ya zo mata da ita. Nan da nan Nusaiba ta anshi wannan barar ta aure daga gurin Ɗanjuma. Sannan Ɗanjuma ya turo iyayensa, wato magabata, aka zo aka yi maganar aure, sannan aka shirya musu biki na gani na faɗa. Bacin an yi bikin Ɗanjuma da kuma Nusaiba, bayan sati ɗaya da wannan biki suna hanyar tafiyarsu ta ziyara, wato gida gaida iyaye, sai suka haɗu da wani mummunan accident wanda ya faru da su. Sai dai a wannan accident ɗin Nusaiba ta rasa rayuwarta, shi kuma Ɗanjuma ya faɗa doguwar suma, aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Da farfaɗowar Ɗanjuma babu wani abu da yake ambata face Nusaiba, ya ringa tambayar ina matar shi Nusaiba. Aka lallashe shi sannan a kwantar mai da hankali, bacin an sallamo shi aka faɗa mai cewa Nusaiba ta rasu. Har an je an yi jana'izar ta, shi kuma a lokacin baya cikin hayyacinsa. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ya dawo daga cikin hayyacinsa, sai ya fahimci cewa matar shi fa Nusaiba Allah ya mata rasuwa. Duk da haka ya yi haƙuri sannan ya miƙa lamarinsa ga Ubangiji. Ya ringa rayuwarsa kullum yana faɗi tashi. An yi da shi ya sake aure amma ya ƙi, saboda ya sa a ransa cewa ba zai taɓa samun wata mace kamar matarsa ta farko ba, wato Nusaiba. Wata rana bayan shekara 3 ya hau wani jirgin ruwa, bacin zai yi tafiya daga Kano zuwa Zamfara a cikin wani ƙaton jirgin ruwa, shi dama a cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye yake. Kawai sai tsunami, wato hatsarin jirgin ruwa ya faru da su yayin da wata ambaliya ta tashi.
a cikin wannan ruwan. Haka wannan jirgin nasu ya kife ya fata-fata, kowa ya nashi guri. Shi kuma a lokacin yana neman taimako sai ya kamo jelar wani abu. Ya yi tunanin cewa kafet ne ya janyo ko kuma bargo. Ɗagowar da zai yi daga cikin wannan ruwan sai ya haɗa ido da wannan marin kifin. Abin sai ya bashi mamaki ya ɗaure mai kai. Sai ya ga cewa matarsa ce fa da ta rasu, ya aka yi kuma ya ganta a nan. Ya ƙara yin nutsu, ya ƙara ɗagowa, sai ya ƙara ganin wannan marin kifin. Hakan da zai janyo ta sai ya ga jikinta rabi kifi, rabi kuma mutum. Sai ya cika ta, abin ya bashi mamaki. Ta yi haka za ta juya ta gudu, ya kamo ta ya janyo ta. Sannan ya jawo ta tana jansa, ya jawo ta tana jansa, ya samu ya ɗaure ta da jikin wani ƙarfe. Haka sannan ya jawo ta bakin ruwa. Sai ta ringa mamaki wannan marin kifin, sai ta tambaye shi cewa me isa zai mata haka, ya ƙyale ta ta koma cikin ruwa saboda ɗan adam ba sa son ta kashe ta suke. Kawai sai ya kira ta da sunar matarsa. Kawai sai ta tsaya ta yi jigum tana tunani. Sai take tambaye shi, malam waye kai? Sai yake cewa yanzu kin manta ni? Nusaiba, ni ne naki fa Ɗanjuma. Wannan marin kifin ta tsaya tana tunani. Kawai ta juya za ta yi tsalle ta koma cikin ruwa, ya ƙara binta ya ƙara riƙo ta. Ta ringa mamaki tana cewa don Allah ya ƙyale ta ta koma cikin ruwa. Sai wannan marin kifin ta fuskanci cewa tabbas akwai abin tambaya a jikin wannan mutumin. Sai ya koma gefe ya zauna ya ringa kuka. Yana cewa har kin manta ni? Kamar ba ni ne Ɗanjuma ba? Haba Nusaiba. Sai wannan marin kifin ta janyo jiki, ta zo izuwa kusa da shi ta zauna. Sannan ta ɗan share mai hawaye. Ta ce, bawan Allah bani labarin kai waye. Sai Ɗanjuma ya juyo ya ce, ni ne nan mijinki Ɗanjuma, ke kuma ke ce matata Nusaiba. Sai ya fara bata dogon labari tun daga farkon abin da ya haɗa su har izuwa lokacin da suka yi aure. Har sanda suka yi accident, shi hankalinsa ya bar jikinsa. Bai san ma sanda ta rasu ba, sai bayan wasu 'yan kwanaki ake faɗa mai cewa matar shi Nusaiba ta rasu. Kuma yau gashi na yi mamaki da na sake ganin ki. Nusaiba ta ce gaskiya ba ni ba ce. Wannan marin kifin fa kenan, gaskiya ba ni ba ce. Matarka ta riga ta rasu, dama ana irin wannan. Amma ni nan da ka ganni halittar cikin ruwa ce. Saboda haka ka ƙyale ni in koma cikin ruwa. Irinmu ba mu da yawa a cikin duniya, gaba ɗaya ba mu wuce mu uku ba. Ni ma nan da ka ganni na yo yankin Afirka, tsautsayi ne ya kawo ni. Saboda haka ka ƙyale ni in koma cikin teku in ci gaba da rayuwata. Ɗanjuma yana kuka ya rasa me yake mai daɗi. Haka dai ya yi haƙuri, sannan ya maida ta cikin wannan ruwan. Ta tafi har ta yi nisa sosai sai ta dawo. Sai ta ba Ɗanjuma haƙuri sannan ta ce, na fuskanci halin da kake ciki na rashi da kuma ƙunci, haka zalika da ƙuna na rayuwa da ka faɗa. Saboda haka na yi alƙawarin cewa zan taimaka maka. Amma ni ba matarka ba ce. Ni nan da kake ganina iyayena ni kaɗai suka haifa. Su ma suna can yankin Europe, ni kuma na yo yankin Afirka. Yanzu ma haka lallaɓawa zan na koma. Dan kafin na koma inda iyayena suke, tafiyar za ta ɗauke ni da sati guda. Don ma dai a cikin ruwa ne. Sannan Ɗanjuma ya koma gefe ya ce, to sai kin dawo. Amma kina kama da matata, inda za ki yadda ma zan ɗauke ki in kai ki gidanmu. Duk 'yan gidanmu sai sun ce ke ce. Ta ce a'a ba za ta yadda ba. Saboda haka tunda ta yi alƙawarin za ta taimake shi, to tabbas za ta taimake shi. Sai ta fito da wani lu'ulu'u daga cikin bakinta, ƙato ne. Sannan ta ce wannan da kake gani lu'ulu'u ne ba mai tsadarsa a duniya. Ma'adana ce, sannan kuma ajiya ce da ke ƙasan teku. Irin wannan lu'ulu'un ba a samunsa. Idan kuma mutum ya je samunsa, to tabbas zai iya rasa ransa saboda akwai manya-manyan shark, wato kifaye wanda suke haɗiye mutum. Saboda haka ka riƙe wannan ka je ka siyar. Za ka ji daɗin rayuwarka. Sannan ta koma cikin ruwa ta rabu da Ɗanjuma a gurin yana kuka. Ɗanjuma bai yi wasa da wannan lu'ulu'un da ta ba shi ba. Shi a tunaninsa ma bai fi 100 ba. Sannan ya tafi ya je ya faɗa wa mahaifiyarsa cewa duk abin da ya faru. Sannan ya ga mai kama da matar shi a cikin wannan ruwan. Hatsarin da suka yi, wasu sun rasu, wasu kuma sun rayu, wasu kuma sun sha wahala. Shi kuma normal ya dawo gida. Mahaifiyarsa ta ce, to menene kuma aljihunka yake haske? Sannan ya ce mata, wannan lu'ulu'un ita ce ta bani mai kama da matata. Wannan marin kifin da na faɗa miki. Mahaifiyarsa ta yi mamaki. Anya ma da gaske yake ba ƙwaƙwalwar shi ce ta taɓu ba. Ta ga wannan lu'ulu'un ta ce, kai a ina ka samu wannan?
Irin wannan lu'ulu'un fa tun shekara 200 da suka wuce aka daina samun irinsu. Gaskiya wannan abu ne mai tsada, saboda haka mu je kasuwa. Ba ma kasuwar ƙauye ba, can birni za mu tafi. Suka tafi can birni, suna zuwa aka ɗaga wannan lu'ulu'un, duk wani sikeli da aka auna sai a ga yana da nauyi sosai. Aka taya wannan lu'ulu'un kimanin kusan biliyan 30. Ɗanjuma ya ji maƙudan kuɗaɗe, abin ya ɗaure mai kai, ya rasa me yake damun shi. Da aka sayar da wannan lu'ulu'un aka ba su kuɗin, aka sa mai wasu a akawun. Ɗanjuma ya zo ba mai kuɗinsa, duk garin ya fi kowa kuɗi. Sannan kullum da safe idan ya tashi sai ya tuna da tsohuwar matarsa wato Nusaiba wacce ta mutu a hatsari. Sannan zai tara almajirai da kuma marasa ƙarfi wato talakawa, zai musu sadaka. Sannan ya ce Allah ya kai ladan kabarin matarsa. Haka Ɗanjuma ya ringa yi wa matarsa. Ɗanjuma ya zama hamshaƙin mai kuɗi, ya ci gaba da juya kuɗin nan ta hanyar kasuwanci. Labarin Ɗanjuma kenan.